wata tana bayani akan wani da ya yaudare ta, irin yadda aka yaudare ta. Shi wadda ya zo yake neman ta, so ya ce mata bayi da mata, bayi da 'ya'ya, yana aiki a waje kaza. So sai da suka fara soyayya, sai ta fara gano waɗansu abubuwa da suke bayyanar da ba gaskiya ya gaya mata ba. So idan suna waya, in ya kira ta a gida, sai ta fahimci anya wannan bayi da mata yadda yake amsa wayar. Kun gane? To haka dai daga baya, bayan kuma ta shiga soyayyar, ta gano har inda ya gaya mata yana aiki ba gaskiya ba ne, ta hanyar wani wadda yake aiki a wannan wajen. Duka dai ta yi ta bayanai. To inda ta ɗauki shawaran annabi Muhammadu, za a je wannan wajen? Aike kika cusa kanki a wannan masifan. Shi annabi ya ce in an zo maganan aure, kafin a fara soyayya, a duba addininsa da ɗabi'unsa. Yanzu wajen aikinsa, inda ta bi shawaran annabi, za ta gagara gane gaskiya ya gaya mata ko ƙarya? Idan da ta bi shawaran annabi, za ta gagara gane yana da mata ko bai da mata? Ka gani? To yanzu kaga in abun da ta fada ciki, ita ta taimaka ta fada. Da ta bi shawaran annabinta, da binciken za ta fara kafin soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To musulunci ya zo, kuma ita soyayya, oh Allahu akbar, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Su yan duniya suna ganin kamar kauyanci ne wannan irin tsarin addini ne. Oh, annabi yayi wannan bayanin ne don soyayyar ta yi kyau, wadda ɗabi'unsa suke da kyau. Kafin ki fara soyayya da mutum, ki yi kokari a yi bincike a san halinsa da ɗabi'unsa. Duk maitar soyayyanki, kin isa ki yi soyayya da mai neman mata ne? Dole haka da ki haƙura. Duk soyayyarki, kin isa ki yi soyayya da wanda zai dinga dura ubanki a sharri? Ba zai yiwu ba. Duk iya soyayyarka, ka isa ka yi soyayya da matar da za ka fita ita ma ta fita baka sani ba? Za ka yi soyayya da matar da kana tare da ita tana chatin da wani a waje? Ashe kenan da annabi ya ce a bincika ɗabi'u, babban saƙo ne da yake ɗauke da alkai. Ko kina son san in zai ɗura ma iyayenki ashar, ta yaya za a yi soyayya? To ashe ya kamata ki gane yana ɗura ashar ma jama'a ko bayi ɗurawa? Haka ne ko?